mai ana Allah ikonsa biyan da ya tsara ba mai iya canja buwayarsa duk wanda ya zauna to zai ga zama in yayi wasa ina da sana'ar waka ban yi da badan gasa idan yau muni na san wata ran ba mu ne ba ko mutuwa ta kyali ai su ba zai kyale ba na fara sana'a tun na karami ban tasa ba na sai da rake karas da salad ban kyale ba mangwara na sai da giginya amma barai na ba mai aikin noma ikadan yan kare mutunci na so kwandasta to shi ne dai ban samu ba akalla ta shoshi biyar na ji a Kano ban dace ba kuma na yi baras tushiya ba zan kin sare ba na sai da yadi kuma na yi da ko ban huta ba na ɗana farauta ita ce ban daɗe ina yi ba daga nan aka kai ni shagon ɗinki ban zauna ba a wannan sa'in rini da bugu suke kaiwa mai wankin leda farkar bugu ban manta ba kuma na yi gwangwan shi ne har yau ban daina ba na sai da ruwa na yi faskare na sai riga na sa an kai ni kofar bai ta kalmi a kwana a tashi ra'ayina sai ya canjawa na koma dinki da ma sana'ar ka ta gado ce na koya na iya kuma na koyar sana'ar dinki na koya na iya kuma na koyar na iya sakar hula na iya na koya kuma na koyar tsantar gashiya ba na koya na iya kuma na koyar na yi ɗiban yashi na iya na koya kuma na koya ni fara guban ne ba na koya na iya kuma na koya ni fara guban ne ba na iya na koya kuma na koya ina maza ina ma dakar kurai na mai nema ku bar ganin yana fama kwana shi alfarma na yi gwagwarmayani ma a haka na ta kai kama tun a kankanina na san yau da gobe sai sarki a yanzu kamar na waka har kambuna na ɗan ɗauka yardar ila wata sa zan tuka nake saka yau da gobe sai Allah wata ran sai labari